har daga nan zuwa sakan 15 idan yarinyar nan mutum kashe shi ya shiga wata wuta. Ni ne Umma Ahmad din ne kawai na cikin tashin hankali ne dan Allah ina Salma suka je. Masu iya magana na cewa rundunar da take tattaki da kafarta ta fi rundunar da take yawo a kufai, sai dai a wani lokacin idan kai lissafi irin na bara gurbi kakan haifi kwai ne irin mai warin nan wanda kuma ike tarare dukkanin hancin wanda yake da kiyayya da kai. Kin ma gane tukunna waye a gaban ki? Ni za su kashe to da tun farko ni suka samu da duk haka bata faru ba wallahi. Na kora yan iska ma a cikin jeji ballantana yan iskan ƙarya masu farautar mace. Na fi karfin su wallahi. Ina ga malamin da ya koya maka karatu a makaranta bai hada maka da lissafi ba. Your calculation is totally incorrect. Wata wuta. Zan iya kinci da sha kwana, zan iya jura walakancin ka. Zan iya jura rashin ganin fuskan ka ba. Dama ni da ke Allah bai katarta za mu zama miji da mata ba. Ta yi tunanin cewar ta ci bilis, ta yi tunanin cewar ta ci hahaha, ta yi tunanin cewar ba abin da zai zo a baya, sai dai kuma inda gizo ke sakar wato ta biyo bai da kura kenan. Wata wuta. Da labban bakin ka yau kake furta min cewa ni ce makira? Ai ke kin wuce a kira ki da wannan sunan. Kar ka manta ni da kai tamkar gangan jiki ne da ruhi. Gangar jikina ya dade da rabuwa da ruhi na tun lokacin da ya nemi agazawa daga wajen wata ruhin da ya bata amana. Ashe ita wannan ruhin ta fi so ta rayu ita kadai. Wannan irin san kai ne haka. Wata wuta, wata wuta, wata wuta mai kashe ta sai dai Allah. So ne sila sannadi cikin halin da na fada yau. Taraddadi kan kina fada na rubuta yau ba adari. Daukar nauyin shirin Khadija Yusuf, shiryawa Yusuf S Kura, mataimakin mai bada umarni Jamilu Sidi Ishak, bada umarni Adam AA Dalma. Wannan shirin yayi kefefe wanda ya gani cakwake ta dabbanci. Wannan shirin zai fara fito muku ne 5 ga watan 1 shekarar 2022 daga ranar Laraba misalin karfe 8 na dare. Sai ku subscribe ku danna kararrawa a tashar mai suna S Kura TV. Anan ne kadai inda za ku fara ganin wannan shirin. Wata wuta. Suna na Masa'udu Badau daga can alƙalere nake. Ina bakon nan na gidanmu. Wanda ya zo da yara almajirai? Wallahi haka kawai zuciyata ta kama da san shi, ni kuma na rasa yadda zan yi. Matar waye? Amma anya baka gaggawa ba? Ba da ka haɗa mini kashi a gidan nan ka hana ni cin abinci ba. Wai ni za ka wulakanta akan wata ƙasa miya ku cakar 'yar ƙauye. Ka ga nan shine kan hanyar dajin da za mu sami babanka ƙanin mahaifiyarka. Kila ku zo ku kai mun ita wajen shakatawa ku ɗaure ta. To yanzu shi ba listan da yake taimaka maka wani mataki ya ɗauka. Ke wai so nawa dan gaya miki ki fita sha'anina da wannan yarinya. Haba, dama na san walida bata mutu ba. Mai gida, yanzu komai ya kare ko? Yaya har cewa rubutuwa suke da su ƙara dawa?
to na dawo shege ka fasa in sun fasa dawowa. Kai yaya mun saka aiki amma har yanzu ba mu ji komai daga gare ka ba. Ban gane kowa ne ba. Gaskiya malam ya kamata ka bar shi ya bincike. Yaron nan ya je ya ci abinci, ya yi wanka ya huta shine da safi na. Ni fa ban gaji ba yaya. Yaya ni ban gaji ba. Babu wanda ya isa mai da ni ƙauye. Matar waye. Yalla bai da irin halin da muka tsanci kanmu. Gara ma a ce mutuwan nayi wallahi. Wai yazu billahi. Mun zaune yar aiki ba shi sai hana an gaya miki gaskiya ba. Ita shari'a sabanin hankali ce wannan dalilin da yasa na hana ka shine dalilin da ya hana a baka matarka. To ina mai tabbatar maka Alhaji ya shigo da kuɗaɗe masu nauyi. Sunanki Maimuna. Ni ne mijinki. Kin ga wannan? Shine babanki. Na ji bayaninka. Wanda suke shari'a su gabatar da kansu. Sunana barista Muhammad Suraja Funtuwa. Sunana barista Ibrahim Salisu Aliyu Bakori. Ya mai shari'a. Sunana Masaudu Badago. Haba Malam Zubairu ka manta da ni matan aure ne? Bara ka gaya masa cewa ni matan aure bace ba? To matan aure ai an sani so ake ki samu mijin da kike samu tabariya yana kwance ki kuma masa yaji. Mutawan da kudi muka zo nema. Kuma aikin nan uga ai kaza aikin na ai bai da wahala ni a waje na dai. Idan amfani na ya kare a gidan nan sai ka gaya mini in tafiya ta. Barista ya na ji ku shiru ne. Ke san amfanin gayan nan a waje na kuwa? Wallahi matata na gani kuma ina ji a jikina matata ne. Ya mai shari'a dan Allah taimaka. Ka gaba da ku. Dakata. Ka wani dena mun wani magiya ni ba inda zan ci. Matar waye. Ina kawo kai sai ni ganta fita a guje. Aba malam Zubairu ka ji tsoron Allah fa ka sani wallahi Allah zai kama ka. Ni ne yau baka sani ba. To da tsoron ka zan ji. Kawai abin da na sani ka je duk yanda ya shiga ya fita ka je ka nemo shi ka faɗa masa kawai akwai matsala. Kin san me nake so da ke? Kina iya bin shi ƙauye. Ki je ki aure shi sai ku zauna. Matar waye. Matar waye. Matar waye. Matar waye. Jini ɗaya ba da bare ba, a zuciya ba da ware ba. Ana marina ana kunci, ana dariya ana kuka. jini leda biyu a jikin mutum sai ka ce rago? Doctor, wallahi hankali na ba zai taba kwanciya ba idan dai ba wai na ga yarinyar nan ta farfado. Ya jikin na? Gaskiya umma na tausaya masa yana jin jiki sosai. Allah ya ƙara sauki. Saboda ku shiga. Sauri! Wanke wuya. Kuma, wallahi na mare ka ya kai fitsari a ne. Kuma, ya ba na gama ba ku dama. Na gama ba ku dama. A duk laifin ku ne. Laifin mu kuma kamar ya.
da bari ba a zuciya ba da wari ba ana marina ana kunci ana dariya ana kuka Kauna ta taka takanka tsuntsun soyayya guda sheka da ido ɗaya ne akan leka ka gani ya burge ka mai hannu. Ya kowa yana gaishe ni kai ba da gaishe ni ba. Sauri sa. Wallahi ina dan wani tunani ne amma kai hakuri. Tunani a makaranta? Kai hakuri sa. Gangan jikin ne nan amma ruhin ya tafi. Gangan jikin na nan? Ni kake ga wa gangan jikin na nan? Daman na fahimci baka da mutunci baka da kunya. Kuma tantirin dan iska ne daman kai. To bari in gaya maka zancen yanzu aka fara. Ku ta mu sa kafan wani
mai gida ni kan lafiya kuwa kake ta zirga-zirga kowa yana zaune yana ta dan wannan me yake damun ka ne? Bello, yanzu ne abin yake ci min rai. Ka duba wannan kasamin malami. Nawa ne salarin shi ga baki yake da kasu. Amma ni ne zai ci fiye da waɗannan munanan kala. A gaban jama'a. Da gida ke ne, dama na gaya maka. Wannan malamin idan ba ka nuna masa cewa kai waye ba ne, ba zai daina maka irin wannan abin da yake maka makaranta. Gaskiya ne. Ba ni yayi wa abun ba, amma wallahi sai da naji kamar na nitse dan kaina ta yi min nauyi. Tabbas da ni yake zancen sai na gwada masa bambancin Arsenal da Barcelona. Zan gwada masa cewa Premier League ba La Liga bane. Na rantsi da ni yake. Haka ya kamata uban gayya, dan sai ka tauna tsakuwa kamin aya ta ji tsoro, dan ka san a makarantar kai ma ka san su. Da ni yake zancen wayannan kalaman da ya gaya mu abin na mugun a gida ma daji na baya gaya mu bai taba gaya mu wannan furucin da ya gaya amma zan gwada masa da ni yake zancen. In kun gama abin da kuke mu je jakan na yana mota yana cikin mota. Mamina na ce ni kan yanzu idan na gama makaranta wani aiki ya dace ne ka. To kai in ban da kai ba ka bari mana a gama makarantar tukunna, ai gama karatun shine mai wuya ba aikin ba ko? Ai kawai yaya na ka nemi aikin soja, kaga ko a makaranta ko gida babu mai cimin fuska. Kina son yayan naki ko da ki ce wani ya nemi aikin soja? Ina ma da a ce police dama amma soja fa kike kira wa yayan naki a ba ta san ka. A ba mu ne. Ko dai akwai wani mai takura miki ne? Gaskiya ya babu kowa. A gara ki gaya min akwai mai takura miki saboda kin san akan ki fa ba wanda ba zan iya tunkara ba ko da zaki ne kuwa, saboda bani da wanda ya wuce ki da ke da momina. Shirme ne kawai irin nata, wa zai takura mata? Ba mai takura mata, shirme ne kawai irin nata. Kanwata kenan ki sha huruminki. Ko da ban shiga aikin soja ba, da ke da momi ya zama wajibi a gare mu na ba ku kariya ko da ban shiga cikin aikin soja ba. Saboda ba ku da gatan da ya wuce ni ma ba ni da gatan da ya wuce ku. Kin ga kuwa wajibi ne a gare ni na ba ku kariya ke da momi. Haka ne, shi kan ai dan yayan naki kin sani shi jarumi ne kuma ya gaji jarumtan mahaifinku, don haka ko ba soja shi jarumi ne yayi. Kin ji ko? To mami ni kan ina ga zan fita. Za ka fita? To Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da sa'a. Kamata me yake so in kawo miki idan dan dawo? Ai kawai yana ka so biskit da chocolate. Ke kan ba za ki rabu da kayan zaki ba, sai ka ce wata yarinya karama chocolate da biskit. Haba mu ne ga karamar yarinya ba. To Allah ya kiyaye hanya, Allah ya bada sa'a a dawo lafiya. Chocolate da biskit ke dai ka. To ke yanzu har yanzu kina ganin ba ke baki girma bane? Kullum kina nan kin matsi kaɗan ki ce ke karamar yarinya ko? To gara ma ki nuna kin girma, barin gaya miki gaskiya dan kin girma.
Mala lafiya ka kure min ido haka? Na ga kamar na taba ganin ki. Ni kuma? A ina? A nan mana. A nan? A nan kuma? Ala ba ni bane don ni gaskiya ban taba zuwa nan ba sai yau. To la mai kama da ke taba gani. To malam mai kake bukata gare ni? Daman gaisuwa ne kawai. Wai ina ka shiga ne kwana biyu ba wallahi kai aboki na ka bari ko ai tun bayan bikin nan wallahi na tafi Abuja ne
sati na ɗaya kenan da shi ba. Gaskiya buri yayi kamar ka ce kana gari dai ba ganin ko wallahi abun ya bani mamaki sosai. Layi ka bari kawai. Layi ka san mu zama waje ɗaya na yi a hankali mu masu iyalan. Mutumi na abinda za ka faɗa kenan? Wannan cin fiskan za ka yi mun? A wannan ba cin fiska ba ne. To bari ka jin gaya ba. Ni ma da kake biki na an kusa dab da a sha biki. Kai. Seriously nake gaya ba. Saboda yanzu shigowa na ma nan supermarket ɗin. Na ga wata dallele yarinya kuma ina ga insha Allah wani ma da ita da sha. Anya abokina na san ka ba. To ba sanin da ka mun ba. To Allah sa da gaske ne. Da gaske nake ma da asha. Al'amin. Yadda za a yi wannan karan kan. Dike na ni ma ya zo. To sanin da ne za ka sha mamaki. Baran ce kuma ba Allah dai ya sa da gaske ne. Kuma Allah kai mu ranar. Insha Allah. A ce na mu sha biki kenan. Da sha biki. Biki kan da mu sha. Allah wani da kai mu. Kai wallahi sosai ma. Shi kenan. So ya ka gama sayayya ne? Wallahi saura kaɗan. Na kusa gama saura kaɗan ne. Ka san ba dan shiga gida haka ko ina. Ina da sauri saboda iyalan nan mu shiga ga nan. Ina gama daukar duk abin da zan dauka. Ina da kuma ga gamoni na ta ce gaskiya so ta mata kuma gaskiya. Kusa ga su kuma suna da muhimmanci ya kamata ka tsaya ka dudduba. To ka tsaya gama mu ne mu ce. Kawai ko da yake amma ka ce momin ka ya kamata ka koya ne ka bari ka yi na ta da zan je kai mata. Ka gani ni so zama Al'ame. Ba ni lambar wayan ka mana ka san na yi missing din nan. Ba ka da namba na ina abokinka babban abokinka. Welcome back ne saboda an dauke na gani so ai ni ina naka zan kira ka. Yanzu dan kira ka yanzu dan ga namba kai ga namba na. To ka kai ne ma mara kirkin tunda ka ga dai ba wani ga kira na ba. Wallahi ba haka bane abokina ka